kyakkyawa yarda da ni da ke ni aure. a cikin sauna wani al'amari kyan ba waɗanda Allah ya su ne suka sa nake kallon ki a matsayin wata sarauniya da ke kowane kasa ka ya tabbata har abadan abadan hoton gidan ko wane ne shi mai sarauta ina son jima wani abu ke bani wata kyauta nake so ke bani wacce a duk lokacin da zan rinka tunawa da cewa wannan masoyiya ta ce ke bani ko da a ce bayan bana rai. Kuma ina so shiryar jikin su kyakkyawa ya yar gida da tako badar gana miko kara wasu zuma mai ranko zakin ce zai kyakkyawa ke raina yake son aure. Ina ma za a ce na dinga ganin fuskar ta duka lokacin na zama makaho na zama kuma samun ingancin da ke cikin zuciya a dukkan lokacin da ban ji muryanki a duniya ba a ranar ba na samun gashin giran idan ki shi yake kashewa zuciya ta na daɗe ina neman soyayya ki domin samun ingancin da ke cikin rayuwa. Shin menene Allah ya rage ni da shi wanda zaki yi ni a rayuwa? Ya kamata ki san ina son shi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har aka mai umarni ya auri mata tara. Yayi daga ciki har akwai na Aisha. Darajar sunan shi yasa kawai nake sani. Ba wani don wani halayya yake. Na san ina tare da ki. Aisha.